yau ba mai iya bayyana ma ina Allah ya nufa da bayi, ba ramli kuma ba hisabin da zai yi bayanin mai ake yi, ba duba balle su safi da bori da karya suke, ba wayo haka ba dabara bare kirda dosun bulayi, duk karfin hikima da zurfin sani sun kasa sanin buwayi, abinda ya tinkaro halitta mu lura da kyau bai kyale kowa, bai kyale kowa. Bacci ya kare wa bayi a farka ko ba a wasake ba, kara janabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa. Ya kare wa bayi a farka ko ba wasake ba, kare janabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa. Istighfari zan ta kallon gazawa ta na sananta tuba, dan yalwar rahamar ka Allah ka gafarta mana ba da mu ba, tabbas mun zalunci kanmu ka yi mana afuwa jalla rabba, fushin ka muke tsoro shadidal iqabi muna da daren kwafawa. Kan sakalin kudura na zare da shi zan yanka dukan jikina, kiran ajali mutuwa ta amsa cikin labarin zamanina. A yau duk mai kishin mutuncin ma'aiki baya amsa suna, har ya zama burin masoya a gaggauta a wuce kushewa. Farko zan fara da kaina, ina ahalullah yan uwana, ba kowa yau babu komai da ya saura sai khalikina. Tintin aka shafe halitta tana bacci a dare da rana, wanzancen ɗaya ne akan sai da sammai shike binne kowa. Bacci ya kare wa bayi a farka ko ba a warsake ba, kada janabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa. Taskar tarihi nake so mu dan shiga sai mu fito da sauri, ƙasa ta ba a nuna komai a da bayan badar buduri, girmama alfarmar mutuncin ma'aikin Allah babu kuri, maza mata yaya da bayi a nan ba a ɗauke kowa. A dacin ma wani mai mutunci idan ba annabi zai faɗa ba, duk ƙarfin mulkin ka babu idan ba a ganka da shugaba ba, komai tarin dukiyar ka na annabi ya zarta ka duba, ilimi shi ma bi yake yi bare girman daraja da baiwa. Zafin rigima da an ce a duba ma'aiki babu saura, masu bara ɗauki ake yi a basu ta annabi har a ƙara, da an ce annabi ya yi hani ko ya yi umarni kaga kara, alfarmarsa kawai yake ci cikin daɗi da wuya da tsayuwa. Idan ko watan maulud ya doso kaga shiri ga maza da mata, girmama kasaitar ma'aiki ake yi wanda ya zo da gata, mai tarawa sai ya kwashe ya baiwa abin ƙaunar safata, ana lale da zuwan shafi'il wara ba dan ya zo ba aiwa. Bacci ya kare wa baya barka ko ba wasu ba, kare janabin sayyidul kauna aiki ne da shafi. Malam wani nauyi ake ji na mai sunansa abin da daɗi, ko furtawa babu mai yi da an hango shi ana zumuɗi, da kaga diya mace Fadima ce irin lakabinta yana da faɗi, duk wani nasa yana da kima ta soyayyarsa ga yawa kowa. Sahabban annabi na da girma da alfarma ƙauye da birni, jikokinsa suna da kima ta musamman kai mata yani, ba a ganin nisan Madina ko wahala ƙarin bayani, har da kafarsu suke zuwa can don ƙaunarsa daɗin daɗawa. Daɗin yanayi ya samo cikin soyayya tsabtatatta, ai ta zumunci ai karamci a so juna a mutunta mata, kare alfarmar makoci alkhairinsa ake ta fata, yara su ta mutunta manya cikin girma kowa da kowa.
wasu sun yi ratse da kalmar daidai ne da kowa. Subhanallah. Wayo Allah ‘yan uwana, wai annabi daidai ne da kowa. Su kafirtar su baje su shafe harasan nasu suna da tsawa. Da kace annabi sai su hauka da mummunar kalmar rabewa. Daga nan fasiyar ta fara zuwa yau an yi ta bayi da kaya ba annabi sai su kushe su ta shashanci ma kake yi. Salati in ba su suka yi ba su kafurta shi cikin bulayi. Duk wani shayi banda na asirce muku dama bai da baiwa. Bacci ya kare wa bayi. Tun daga nan komai ya kare na alfarma guzure ya saura. Duk wani jin daɗi ya kare a yau wala ke ba da gara. Talauci kaskanci haramci suka yi katutu babu kara. Malam komai ya salamce da an taɓa annabi babu kowa. Da alƙalamin kuka nake yin rubutun nan dan bai da daɗi. Allah ya ji kan rayuwa yanzu mai raya ta ake wa kauɗi. Har ai suka ko a bibita wani lamari kan nasa faɗi. Mun kuma kasa ganin bala'in da ke daɗa tinkaro mu aiwa. Kai bayi kowa ya farka idan kuma an akwai gumurzu. Domin ga wata guguwa nan tana tasowa yanzu. Idan ta zo karshen ku ya zo tana muku ne dan rai ya zo zu. Billahi al'arshil azimi da ta zo sai ta binne kowa. Shi ya kare wa bayi a barka kuma wansa ke ba. Kare janabin sayyidil kauna aiki ne da ya shafi kowa. A daina taɓa mana mai gidanmu, mun ce kar a gara. A daina taɓa mana mai gidanmu, janabin annabi na da girma. A daina siyasantar da sharrin a tare guri ɗaya ya fi shi ma. Masu zagon ƙasa kar ku fasa muna kallon ku kuna ta himma. Da muka yi fansa da ranmu kuna barci muka binne gawa. Ya kare wa bayi. A bar da a wani yin bangaranci muna ta tuna muku shugaba dai. Kar mu tsaya yin kungiyanci mu kankama annabi ya fi daidai. A baya kaɗan ai mun faɗa mai idan ganewa ya gani dai. Nan gaba billahi azim mutuwar kasu ko zami da kowa. Barka ko ba wansa ke ba. Mun kai ƙara a watsar a shashantar a rufe a juyar. Mun yi rubutu a canza a ɗaiɗaita a zubar a kayar. Mun ce muku annabin da ya kuce mun fiye raki ku kayar. Gwamnati dama kafira ce gaba ɗaya kin nuna wa kowa. Ku yi ta gadin dukiyarku kuma kan Allah ya juya. Mai ilimi ma ya yi ɗagawa bare mai mulki can ya koyo. Na san dai duka kun fahimta ba a yi wa Allahu wayo. Ku ba annabi ko ku dirje akwai magana a cikin kushewa. Ya kare wa bayi a barka ko ba wansa ke ba. Kare janabin sayyidil kauna aiki ne na shafi kowa. Zaman zagwanyewa take yi kasar ta tsufa tana ta rauni. Bala'o'i sun mamaye ko ina a cikin ƙauye da birni. Yau mutuwa ita ce mafi kankanin sharri kai mata yani. An cire nutsuwa ba aminci bare yarda ku tunawa kowa. Wanda ake duba a ɗauke bala'in aka juya wa baya. Biyayyar baki tana taraki da burgar soyayya ta karya. Kage da sharri yanzu har mun barin hudu ba an ɗaura kaya. Wanda ya ce sunnar ma'aiki muke a hakan ya zarce wawa. Allah dan izzar buwayar kaɗai ta zatin nan tsayayye. Dan haƙuri dan tausayin ka cikin liɗifin nan kewayayye. Dan wahayin farko da ƙarshe da alkhairin nan mamayayye. Kai mana afuwa dan mutuncin rasulallahi abun yabawa.
kowa ya kwaso ta kare a kansa iya shi ba da mu ba, wanda ya ce zai taimake shi ya ɗebi kaso duka ba kaɗan ba. Masu siyasantar da sharrin rike harshen su kasa tuba, mai musa alfarmar ma'aiki ka tarwatsa kansa ya faɗi gawa. Ya Allah rabbal bariya, Allah rabbal bariya, ya Allah rabbal ibadi.